wallahi yau kasuwa ba ta kyau ba. Wallahi tun safe to sisi babba wallahi tashi za na gaji wallahi ni ma na gaji. Hawa da Allah tun safe hawa garin damuna mai ake da garin damuna. Sai ka fito kasuwa tun safe sisi ba za ka samu ba. Allah ya kawo yaro ko ɗaya ne umma ya suke in tashi. Allah ya kawo shayi ma da je da su yanzu. Salamu alaikum. Ina ne askin nan? Hai, na ce aski. Wai ga mutum yana sana'a ya tafi yawo. Kagan shi nan ma yana bacci. Shi kawai ne zai kwanta. Ni aski. Kai, ni aski. Ni aski. Hai, bayan kasuwan nan. Ka ji abu ya kwanta. Ni aski. Ta shi mana. Wani kala za ma? Kada wani sana'a. Kala wanne? Kala wannan za mu. Kallo wanne? Wannan. Kallo wannan? Wannan za mu. Kan gaba ne ɗauka ba.